الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. اليوم أنا في كل شيء يا ساكن اليوم نام مثلا سجيد الجولة كمين كتنا تبدا أو من أكبر من شهية دين المسلمين يوم من هذا شعب وكوي دوتا ربي السعيد وانده يدي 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 شكرا دبو دبو دا تلاتين دا تارا يا يدي يدي دا وتا نما ايكتا خطو دا وتا نايا shekara 2018 da 2018 haka yake bismillahir rahmanir rahim kamar yadda muka tsaya ina mu kwana mu kwana akan muna cikin zancen najasa nan muna cikin zancen najasa dake a cikin to yanzu za mu je akan kadan kin najasa wanda ake rangwame shi ne tafasalu yi ufani siru dam an yi rangwame ga jini kun ga jini mun ga najasa ne jini mun ga najasa ne to amma in kaɗan ne an yi rangwame da shi jinin mutulaka saki babu ɗaya da jinin jinin na menene a ni sawa yana nihin daidai ne jinin kare damul haif jinin na haira ne au nifas ko biki ne au mai tattun ko kuwa macece ne ko musu ne jini na macece ne to jini akwai jini na haira akwai jini na biki akwai jini na aihuwa akwai jini na biki akwai jini na hasakawa akwai jini na haɓe kun ga jini dukkan su to ɗin shi jini yana da jasa amma ana ma rangwame in ya zama to jinin kaɗan ne an yahe maka ya ta yi sallah da shi ba ko saboda kaɗan ne wannan an yahe ba to mutum jinin na musulmi ko kuwa na musulmi in dai jinin ya komi ne na madaraka shi jinin wanda ya same shi ra'ahu fi salati yana cikin sallah ne ya ga jinin afarji a kowace iya cikin sallah ya gani ko kuma gujen sallah ne to jinin da ya gani shi mutum zai ga jinin min jasadihi a jikin shi ne ya gani a hannun shi ko kawai shi a hannun ne ko a kawa ya gani an gani ikonin wannan shi ma Allah an yi rangwame wani sirrin kai mugunya mugunya a wasu da ko mugunya da jini akwai jini akwai mugunya da jini har suke da waja sarwa wale siru abinda ake ta kaɗan wanda aka yi rangwame maju da tarhama wanda bai kai ba kewayen biye bai kai ba kewayen biye kaɗan ne dara biye walmaradu abinda ake ne bidar hamin da kewayen da na biye na bagari alhadara wata abuci tahi jakki tsawo ba ta yi mai doki tsakanin jakki da doki kenan kuwan ne zamanto jakka ce uban doki ko kuma kuwan godiya ce uban jakki to shake ce alhadara wanda yake ga yadda yake shi da ake alhadara to yana da wani dan tabar a makan gaban shi a kwabirin shi akwai dan tabar a kwabirin shi kamar biye to shi na doki babban ne na jakki ne a yi girma na doki karami ne amma kuma alhadari shi ba babba ba shi ba kaje ne ba babba ba karami ba matsakaici to matsakaici ne ta wasu na alhadara
shine da'iratul lati takunu wannan kewayce take zama ta wa ba'in zira'i min al-mabani a qawli na al-fadara yake hallo an yi rangume an asar dumale gurbin maruru maruru wani guri da zai kumbula haka sai ka kungo jini ka ya kungo jini ya zaɓa min fakan bai wannan ba bai fashe ba ya zama ta sarwa ta fashe sun mudin da yake wa an damil baragisi an yi rangume ga jinin kudin cizo jini na kudi na cizo a gado yake a gado yake gurin kwanci in ka kwanta sai ana ka barci wannan jajaye ne ɗan ƙarni ana ka barci da ke ta tattabarwa da tabarwa ya ke ta tabarwa da ƙasa ya mutu ya yi ta cizon ka a gadon kara ake samu shi ana samun shi a ta ɗan ƙarni hannu an yi rangome a ɗinin matsar an yi rangome a lakatun ruwan sama lakatun ruwan sama da yake gudu ruwan wani da yake gudu ya ɗauki laka to lakar wannan ta matsi maka mota ta zo kai ka zo fat sai taɓa ta zai amma rangome ba a cancina ya kawo yanki za ka yi sallah to wannan an yaje ma wani kana da azara ta fiye ko da ga dauka a cikin shi ba komai ko da zai illa an ta kuna najasata galibatu sai dai amma in najasar ta yi ya rinjaye ya yi kashi kashi ya zuwa to wannan bai yi ba aw yakuna laha aynan qa'iman ko kuma aynin najasar ne tutun ne hili da hili da yana to wannan bai yi ba amma dan a cikin ruwa mota mota ta zo ta fatsa maka shi za a ma a rigarka ko a wanda ka ko a jikinka to da amma rangume nan ba ku to kaɗan daga cikin wancan da najasa sai hallo ya ce tun da najasa sai an huda ta za a yi sallah in an huda ta sai a alwala a yi sallah to za a alwala ce za mu gaya a alwala ya ce fasalin wannan fasali ne rarrabewa abinda zai rabe take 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 a fara'idul wudu'i saba'atu farillan alwala ne guda bakwai wanda suka tilas in an ce abu farilla ne to tilas ne a kawo shi in an ce farilla ne tilas a kawo shi sai ce na farko al'ula na farko al-niyyatu niyya niyya ita ce wahiya kasar da al-qalbi ka yi niyya a zuciyarka ka yi niyya a wallahi a zuciyarka ka yi niyya a wallahi bayanuri shi ne mutum ya yi niyya bi kalbihi da zuciyar shi inda ka sani da wajahi gurin wanke huska ya yi niyyar farilla a rana inda gurin yanke huska a nan za ka ɗauki niyya to kenan kayan niyya kenan alwala za ka yi ita alwala wani ka ga sallah ba ta yi wa sai da alwala ya ce to aurata wani hadasi ko kuma ɗauke wani hadasi hausa ba hatta ma kana alhadasi ba ni arziki ko kuma ɗaukewar abin da hadasi ya hana hadasi ya hana a yi sallah ba tare da alwala ba shi ne in ka alwala an baka yadda duka yi sallah na ɗaya ke ba a saniyatu na biyu ga sallar wajahi jami'in wajahi wanke huska dukkan ya zama ta huska ka wanke ta duka in baka wanke ta ba duka ka yi sallah da lam'a in ka yi sallah da lam'a ba sallah to sai mu ga wahadduhu iyakacin ita huska dulan da tsawo tsawanta tsawon huska daga nan manabata sha'ar rasul mutadi min manabata sha'ar rasul mutadi daga matsarar gashi na al'ada ila akhirin zaƙin har ya zuwa ƙarshen faɗa ƙarshen haɓa wannan shi ne tsawonta mutane ila akhirin zaɓen wa arada faɗin huska fa faɗin huska da ma bai na uzinai ne abinda yake tsakanin kunuwan nan tsakanin min wata dalilin ila wata dalilin daga nan tsinin nan zuwa tsinin wannan kullum to wannan farilla ne a wanke su duka
in baka wanke su ba sallar in ka tashi kana gaugawa ka wanke bakin nan haka wanke idan yara da kai wanke idan yara da jahilai kuma kai wannan shi ke nan baka ba alwala ka san yaro in tashi za mu wanke idan tashi ba haka bai ke gudun kawai shi ma jahili ba Allah ya tashi ba haka bai ke kawai to wanda duk sallar alwala ba ta yi ba alwala ku tunda ba ta yi ba babu sallah kaji tun daga alwala daga tsarki ake bari sama mutum kai ji yana gauga faca-faca-faca ya haka ya haka ya haka cin shi ke zai shi bai ba banza biyu gasa da yi a yawon sa'ir a sa'irin da shaba hati akwai naɗa-naɗa da goshi a yana wani yana da fata na ko tana limkewa tana limkewa to ya bi ya goge goge fatar wannan duka ya gugu ya kasa a sarewa jama'a ta yi ya bi biyi a cikin wanka yar nashi guli yana a sarewa jama'a ta yi na goshin shi duka ya bi wajen ta kayan nishi shi ne da ɗan da alati ta kuma wadda take zamantawa filin jama'a ta a goshi wa zahirin shafataini da bayan dumbarin baki duka ba duka ya wanke duka ya goge goge ba ma bai na mana harayi ne da abinda ke tsakanin ƙohohin hanci duk kowanne ya bi ya goge durruwa shi ne sai ce wai jubu ta halilin sha'ar lihiyati ya waje mai tsatsaye gashi na gemanya duka ya tsatsaye shi ya tsatsaye shi alhafifa wadda take mai sauki akwai shagili ko kamar su shagili haka yawwa wadda sun ma ƙala min lihiyatul kafifa kuma da wanke duk abin da ya tsare ta ga gemu wadda take kasifa dunsurma ita dunsurma mai cikakken ruru gemu shi cikakken gemu ai ka ganin duka daga nan ya cika nan cikakken shi ke shagili kuma kamar haka wanda baya da yawa nan din baya da yawa nan baya da yawa wani kuma ɗan kaɗan ne baki da kawo wani ɗan kaɗan to shi ake ce mai shagiri shagiri ba ita kuma nan da sirba ya ce a salisu na uku gasali ledai ne ma'anar da ƙayyini wanke hannuwa tare da marafatai shi ne gaba da hannu doguwa ya wanke ta duka ya wanke nan kuɗi nan marfi ya wanke hannun ta yawon wajen mata halilin asali hidima ya wuce mai tsatsaye ya tsohon mai tsaye hidar ruwa shi ko ina ya tsaye hidar ruwa arabiyatu masahu jami'in ra'asi shahon kai dukkan kai tun daga manabata sha'ar ra'asi inda kai inda gashi yake fitar wannan ya tahi da shi wa awwalu hu shi ne farkon shi min manabata min madail wajhi daga inda fuska ta fara ai muka ce daga nan fuska ta fara wa akhiruhu min taharatul jumati daga nan ya fara sai ya tafi da shi har ya zuwa min taharatul jumati wata kan ko ka kiya da ta kiya ko ko da alice ko ko da kai fara da kiya to ya je ya shafa daga nan har can ba kai ta ya shafa haka ya dawo haka bakin rabin kai amma akwai wata mazhaba da suke jan rabin kai waman tawadda'a wanda ya alwalla ya kare alwalla summa kallama azfaruhu kuma yanke faracin shi bayan ya alwalla ya kare sai yanke farci aw halaka rasuhu ko kuwa aske kanshi to fa inna huciya shi wannan la ya'idu ghasl mawdi'i taqlim ba zai sake ba wanke wani gurin yayin gurin inda ya yanke ba wala masahu rasu la shahu kai to wa hada lifa amma an saba idza halaka lihiyatu in ya aske gemin shi bayan ya yi alwala ba da ya alwala ba alwala ba kila aka ce to ya idu shi su bai sake maulidin sake wanke gurin na alwadar inda ya suke wakila la'idu
wasu ka ce a ya sai dibida can muka je kalamin azbar in an yanke farci ai ya sa ruwa ya wanke hannuwa daga nan farci ya wuko to daga ya yanke ai wani abu ya fito wanda bai taba ruwa wanda bai taba ruwa a cikin farci an yanke shi to wannan wanda bai taba ruwa wannan shi ma ya an sake goga mai ruwa goga mai haka yana an wanke shi ko kuma a sake ba amma nan ya ce ba ya an sake ba tunda akalla ta bi inda na aka kaɗan mai bin da yawa ne tunda guna aika kaɗan ne kaɗan ne shi kuma kullum kaɗan yana bin sai yana bin da yawa to shi kuwa wanda ya suke gero yau in shagiri ne aika bin kaɗan ne to in kotun silma ne ruwa ba bai shiga ba eh bai ta ba an ce ruwa bai shiga da silma ne haka ruwa kaɗin ruwa yake bai murza ba sosai kuma ya zai aski shi ke na wanda ya kaza sosai yau suka ce ta sa yau ta kuma ba ta tare ba ita ne ya sake ya wanke gudu ya ce wace a ala'a yau kuma ai kaga laihin shi saboda laihin na shi ana so sai a bai shara'a in ba dan shara'a ta saba hankali ba ai da haya ba ne a ce dan ya aske gemun nan wa ya ce aske gemu haram ne ba aske gemu eh ba aske shi gemu ba da shi yadda aka gan shi daga ya fara hutawa sai dai ka kyara shi amma sai ya gan zamanin yanzu Allah ya kiyaye za ta sai ka ga babba mai shekaru da yawa ya aske gemu kaga ne kaga hadari ne babban hadari ne aske gemu ya ce alhamisatu na biyar gasalin rajidai ne wanke ƙawahuwa ma'al ka'abai ne ƙawahuwan tawanku ma'al ka'abai tare da idan sau can idan sau gudun ƙafa wannan ya zama to ya shiga ciki idan sau ya shiga ciki a wanke an ce tare da shi wani guri ya ce ta ila ilal ka'abai ne in ka ce ilal ka'abai ne ka tsaya in ya kawo kusan shi ma ya tsaya ya yi to amma nan sai ta a'a ma'al ka'abai ne tare da idan sau ɗin a wanke shi menene idan sau wa ma a zamani su wani irin kashi ne guda biyu kashi ne a zamani guda biyu anna ta ainihi na ta ainihi masu zauwa fi ƙarfi saƙai ne a cikin gehen makyangyama eh a riti ba wannan jiba ta halila a sabi ma ya tsotsi an so a tsatsaye su asadi satu na shidda addaru cuɗan yawa a cuɗa a cuɗa a miye dalku shi ne huwa imrar al-ma'ayyad cuɗar da hannu ala al-udhu a bisa gaba ma'al ma'i tare da ruwa a sa da ruwa a wanke wala istaridu baqaratuhu ba sharran ta mutu tantar da shi ne sabbi ma'a ne zuwa ruwan ka zuwa dai ka wanke ka zuwa ka asabi'atu na bakwai almuwalatu ziyarantawa wa huwa an yaf'ala alwudu'u kullu fi fawr wahid ya aikin alwalla dukkan sa a fawr a lokaci guda min ghayra tafarriqin bayan rarraba mu mutu fashin madaidaici ma zikir kuma yana tine wani ƙudarta ya iya ya fara alwallai bayan ya fara alwallai ba ya bari ta yi wani aikin shi ko kuma yana yana hira ya yi ya yi ya yi hira ya yi hira kuma ya tsaye ina da wani tsaya ya fara alwallai da ya ke tsaya a duba in ka fara bi kawai wani a cikin dogawa guda ake yi kana da iko kuma ka iya ba ka samu ka yi in ka sawa ce wannan ba kome kana alwallan ne wani yaro ya zo ɗauke kasko ya tsiri da wuri ko ɗauke sahani wanda ya taɓa kai ce sai na yi ya ɗauke tsiri kaga duk yana samuwa ga mutane masu wasu ne kana alwallan ya ɗauke sahani kai ka yi rabu a ba ni ba ni ce ai na yi ba ya yi tuko ya baka kaga wani ba san ka ko sahani ya zube ya yi kuma sahani kaga ni
sahabi here ba wasu nan hun samani sun nono kuma guda takwas sun nono alhamdulillah yace sunna ta farko shine gasalin da yadaini qabla idhari ma fi ina wanke hannuwa kayan ka sa cikin makayi in kasko ne ko kwarya ce ko daro ka karkato ka wanke hannu shi ne za ka yi kayan ka tsoma shi a makayi to annan malamai da sun yi magana a kan fikin akwai kowanne yana da hadisin shi wanda ya ɗauka wasu ce ala haddatiha kullu wahidatin ala haddatiha kowace a bisa iyakacinta kullu wahidatin ala haddatiha a bisa iyakacinta ka wanke wannan sau uku ana haka wani kuma ce a'a ba haka ba ne kawai ka wanke duka ba ko ne ka wanke in kai ma yayi amma duk wanda ka yi yayi dan kaga wannan yayi daya shahrul lahir inda ya fita ka in kaga ya gama ya wanke shi ma shahrul lahir inda ya fita wato shi ilimi da yawa in baka ga ba wannan kaga wannan ya koyi rikici da wani eh amma kaga wannan ko ne ko ba ai ba wannan sai din kaga ana rikici mutum ne to in ya gune ka da shi kenan yace wani gasali ma ta abuda yawwa to niyyar da za ka yi wanke wai wanke hannun muna wanke hannuwa an ce ka wanke shi kuma ka wanke shi sau ka yi niyyar ibada ce yanzu ka fito daga kogi ka ce ka fito eh da ka fito za ka yi alwala sai ka wanke hannun wannan sau a ra'ayi zai da tuni zautar da kuyi ta ce wanke a ra'ayi a ganin mu a ganin mu zai ce a ai ba ya ka wanke ba wannan hutawa da kai daga kogi ta isa wanke ya isa in muni ma ka yi a cikin ruwa in ka zo alwala ka wuna a cikin ruwa ko to in ka zo alwala sai ka wanke hannun wannan sau to ka za ka ɗauki ruwa in a cikin kogi ne ma kake sai ka a cikin kogi kake za ka yi alwala sai ka ɗauko ka wanke sau uku shi ya ce maka ta'abbudan ya ce ibada ne don kaka ce a da wadda ake wa da wannan anan ɗin ta'abbudan ne wanke shi sau uku ta'abbudan amma inda yake tilas kuma dama hannun naka ka ci tsotson washen ba ka wanke ba kuma ka zo ka ce ka koma shi a ruwa ai ka gaba yi kuma wani hannun ruwa ɗaya bai mushi sai ka wanke ka ƙaro ruwa ka wanke to zai tsarfa zai wuta in ba haka ba saltan yana nan cikin yau kenan wannan duka ibada ne ya kai wai ba sun da kullu wahi ba ta ala haddaki a aini salasa a saniyatu shi ne alamanin madatu kurkurar baki menene kurkurar baki wahiyar idan halin limai filifarin shi ne sa sanya ruwa a baki in ka sa shi sun matamar mada ka kurkura kuma wani majiyu ya zubda shi ya kurkura ya zubda a salisatu na uku istin sha shi ne shakarwa ya sha ruwa ji na ce zaba da ma'in da nafsi ya sha shi don washin shi ya yi dafin amfi don ya shiga hancin shi ya sha shi ya shiga hancin ana so wanda bai yi azumi ya sha shi mai azumi kai sha shi kwarai bakin da yi shiga da ya isa su amma wanda bai yi azumi ya sha shi shiga ba kome in bai azumi shi shiga arabata na hudu kuma sun tsara fetaswa k
kasha petas wawo taba ulma shine kadan ruwa min anfi ya kadan ruwa min anfi daga hanci nasa ya kado shi da me zai kado shi da numfashi yau da hin tatawa sai ya kado shi da numfashi yau ma za al sababati zare da sanyawa ya tsashi sababa wal ibhamu da ibhama ya kama na min yatti hili sura daga hannun shi ya sura na hagu ala an bi bisa hancin gashi hannun hagu gashi ya kama wannan haka za shi ala an waya balibu ghayra sa'il ya kai tas bin yi shi shine muka ce mara azumi ya kai gaya tun mun mara ta abun kula ba shi da shaka da shaka ruwa yayi mai wanda bai azumi ya kurkura da kyau shaka ko da ruwan ya shiga amma fa na azumi kai gumtsu da yawa kadan su shi yake ne eh ya cika bakin da ruwa dama na asar ta yi kokorin ya bushe yace kai eh dan kada yace da hita ya sanya to ai ka ga ni iske ne eh wal afaralu abun da yayi kyau annab ayi tabarmara ko kore baki bisa nasu garfati da kamfata ku ya kamfata ya kurkure ya zunda ya kamfata ya kurkura ya zunda haka zai abin da amma an yi da ɗaya ma isa ɗaya don kaga mutum ya yi da ɗaya kamar gardara ka ce wa ya ce a an ce da kamfata ɗaya ya kayan shi duka da ruwan shi kada ya yi da ya yi wanda ya yi wanda duka ya yi ba ku yi amma abin da ya yi kyau abin da ya yi kyau kowane da ya yi shi ba ku su yi kyau sun wanda suka salatu da kwata alhamis satun na biyar masahul udhunayni shi ma shafar fatocin kunnuwa zahirin ma wa din cikin su da baya ciki da baya da za ciki ya haka da baya gobe ya sanya sababa fi su ma a cikin tsohon kunna ya sanya ibhama daga baya da haka zai goga to wajen ɗauko ruwa halar shi ma nan kowanne ruwan da aka shahi kai ba da shi ba shahi kulle kuma wani gurin kuma wannan ruwan na kai da shi sai ka shahi kulluwa ya yi kowanne don kaka ga mutum ya yi haka ya yi haka ya yi haka da kai ka san mutum da sai ce din ne sai da zafi ne yi ma a ji masafi da wani na yi a sa da zafi ta jiri da zafi sabanta ruwa sabanta ruwa ruwa sabo da shi za ka shaɗi kuma ta yi shi ne da yawon ruwa sabo da shi za ka shaɗi wannan kada su mara da ne zahiru ma ba ta ta yi to ka ɗauki sa'in ka shafa kai ka bai ka ɗauki sabon ruwa ka kunnuwa a kuma ya yi in kuma kai haka kai haka kai haka ya yi don kaka ga wani ya yi ba ni da ka zo kana rikici wannan duk shi ke ka rikici kai ka sani ni na sani ne ya ku rikici ba ni ba na ce kai ba ka rikici kowa karanta ya kowa annabi ya faɗa ko kuma Allah ne ya faɗa cikin Qur'ani kowanne ya ce na bakwai kuma da sa yi na bakwai ya ce maido kai maido ne hannuwa nasa sai masa ya ra'asi maido maidawa ya shawa ya maido a saminatu na takwas a tartibin faraɗi jiranta wanda ya daga wanda zai wanda ya yi to sai da yawa ɗoyin nan na alwallah duka ƙungarin canshi da yi yi ayi sai ce tarbiyyar farkasuwa yana so ya farkar da mu kama a yi a baka je kai akwai ka zama ya ce tarbiyyar farkarwa man tara ka farar nan min faraɗi da rundudi fa inna hu ya fi sun mai yi musallaci duk wanda ya bar wani abu na farilla daga cikin farillan alwallah ya bar wani abu daga ciki to tilas ya kawo shi
inyai zanda ya san isa ayar da ya san da sai da kare zanda ya kai gobe sai har ki ki da ko mai jiro sai yau ki ko shi ke da wannan sai kai ya ko ki musa da mun san da wannan ko ki musa ko kuma ko ki musa ka ci gaba da wannan ko ka sake ko wanda ko yau ba barin labaci ne bane kurkurar baki kurkurar baki ba barin labaci sai bar kurkurar baki to fa inna la inda salat ka riga ka yi sallar magruba da aka yi sallah ashe kai ba kurkure baki sai da kazo kamar yanzu da kana da bakin ka ya kai kai tsaki kai ba ka sha kula ko ka sha kula ne wuri ce to sai kai tsaki ko kai tuku ya ai ka ga ba kurkure to ba sallah ta yi na'am sai sai ka kurkure bakin saboda da sha da to waya fa'ala tilka ya aikata wannan sunna wannan sunna ne mustaqbal saboda zawwa saboda sallah ne zawwa saboda zawwa sai a zawwa to to sai kuma mu ga musta'abai mun ga farilla mun ga sunna kun gani sallah ko kuma kowane abu na ibada yana da farilla yana da sunna yana da musta'abai wannan wani jiza a kawo sa da gyara kuma akwai mubahi da halal akwai wanda yake juzu kuma ne sun ci makaruhi da mubdalat abinda bai da kyau a yi shi bai batawa amma bai kyau kuma akwai mubdalat masu bata abu kowace ibada da ka gani tana da abin da yake gyara ta tana da abin da yake ba ko ina ko ko kalmar shahada ba ta ci awon ka ci ashhadu an la ilaha illallah kana la ilaha illallah la ilaha illallah to da kai da kai tsaye ka kare ka da kai kan ka kare la ilaha illallah ha mai in kai da to wannan kuwa kai da shi ma dai a nasarci ta wani yau tun dai aka ce kana da wani abu ka riƙe shi wanda sai shi yake ma ko wani haɗa kana da kambun ka sanin ne duk wanda ka mara ba abin da zai ba ana gama ba irin wannan mutane suna haka yau sai maru kowa ba a kori to sai ka zo ka ga wani mutum a zanne ashe dogo ne ƙato ne sai ka zage shi ka ce ya kusa sai ta shi tsaye zuwa sai ka haka ka jima ka jima ka rufu ya za ka yi shi ta shi ka ce kaga kenan wannan kamfin shi ka dogara shi ba Allah ba Allah ba yana nan bai ka da Allah kare ka ce ɗan zage ɗaya mu Allah ya kare ai akwai adda adda za ka yi abu ke ka akwai adda duk abin da za ka yi da na shirka da za ka yi ya yi wani abu to akwai addu'o'i ba a zakar da ka zakar ba abin da su zai same ka ka hutar ba a ta aka yi ba na ila ila lawa dula shani ka da hulun hulun da wadam da wadam da shi ka biya in ana ruwan aljanni ba shiga shiga imanin ka ziyarta ka ziyarta haka ne kawai ko mi suke shiga kuma duk mai rukuya bai yayi wasu yayi in ba ka shi wani sa shakka ya sami ruwa to kaga abubuwa karyewa su kalmar shahada wahai mutum ya karya ta daga ya yi shirka ya karya ta kawai ta ya sa ki Allah ki yi amin yana ne to mustahabai su ko za mu zana guda goma sha ɗaya al'ula ta warko dai a ta samitin bismillah fi fita da'il wudu'i gurin da za ka fara inda za ka fara alwalin ka ce bismillah da ne kuma mutum da ce bismillah ba ya ce bismillah rahmanir rahim ba a ya ce bismillah shi ke bismillah wannan wallahi mu godiya Allah ka ce ma bismillah ka faɗe ta ma ka godiya Allah na taɓa yin daɗiya da wani bula ce dan yi ce bismillah ne biya sai bismillah ne bismillah ne
Iti bismillah da dai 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 wani in zai gama yace bismillah. Sai akuma ta bismillah. Ya akwai kuma bismillah. Akwai wasu wara. To mutum mu gode wa Allah da kake wadance bismillah. Kaje kaga Allah ya mamu ni'ima fa. Ya mamu ni'ima fa yau amma ban mu gani. Ka gode Allah da hai baka izini kace bismillah. Yawa. Shi ne wa'iza nasiya ha in kamance bismillah gurin Allah kaza kaza kana ga wani kana zancan zuci ana yi wa yana yi wa ko a cikin ta fi mutida'ihi a cikin wani ko nasa summa tazakkara ka tuna fi asana'ihi a cikin tsattsakin ana wallah ka kusa ida ta tabi'a ce bismillah shi ke an yi sa ka gani Allah yana mun rangobi a fitowa ban ma amma inda za ka yi ka saki alwallar ba kuma ba ruwa sai ka nemi ruwan bai za ka zo ka nemi ruwan ka gani asani to na biyu addu'a ko ba'da firaji ne addu'a bayan an kare an da ya ce bi an ya kula ya ce huwa rafi'a tarfa ya ce kan shi ila sama'i ya ce ashhadu an la ilaha illa allah wa dahu la sharika la wala sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kuma an ce abun gudan ce ce allahumma aj'alni min at-tawwabin wa aj'alni min al-mutatahhirin amma akwai wa aj'alni min ba duka sai aka ce bid'a ce awon bid'a ce na'am da wannan mutan ne ka tsaya ne ka ta bid'a ce bakin nan za ka tsaya baki in ne tsaya bakin nan bid'a ce kakka kana As-salisatu na uku Allah ya saka nan biyu zuciya kai ya zance tsiya a lullar da tsira to mu ya ga gani yanzu a lokacin da malaka tashi a lullar hira za ta tashi har yanzu za a fara har yanzu za a fara har yanzu har zuwa masallaci Arabi'atu na hudu killatul ma'a karancin ruwa daga hannu ruwan kakkace da haka ne ka je za ka yi alwala ka ɗauki ƙaton sahani ka cika shi da ruwa kana ta baka wa ya ka zubta ko za ka yi wanka ka ɗauki ruwa so guda ka ce ka yi wanka da so guda ba a kuma da ɗauka so ya ce wanka to ko a tafki bakin tafki ne in ka je ka ɗauki so guda ka ƙara ka yi laifi Allah ka ɗauka ruwa da kake ganin shi kamar kuɗi ne ruwa kuɗi ne kuɗi takardun kuɗi nawa ne na iko ne ba naka ba ne ɗan shi ka kuma ba taka wace in ka zuwa yi a kama ka ba ka yi masa yadda ɗan ba taka wace ɗan shi ka kuma kana ɗan ta kace za ka ce ka keke ta ko ka toya a sai ka kuma sa ita an sa ta a yi amfani da ita ne da kewa tsakanin jama'a haka shi ruwa an kawo shi ne mai amfani da shi ba mu ata Allah sai kawo mutum da wani na'am eh bila hadda kalbu sai kamar an ka ga ma an ka ne ba ta Allah kunce shi an za ba ne eh al-khamis nabiyan ha wayarwa duk wani da nuna ibadi eh cikin wanda wannan kamar yanda aka ce a wanke su ai komon mambaro ne ya yi abu da wanka so ko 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 aswaqi aswaqi shi aswaqin bi udin radabi aw yabis da danye ko busheshe da anali amma wal ahdar sanwa shi ne danye abaral daga sa'in wannan da ya to ta ta ga gurin aswaqi gurin alwallatu gurin alwalla da kurkuran baki da aswaqi da wannan duka a nan kaga da ana kuskure da dama shi aswaki shi ake yi da fari a yi aswaki a zubta a yi aswaki a goko-goko a kari tukuna kokuri bai
an babu kai da ya tsaka wannan ta kowa da yana goda kurkuna ba kin da shaka da wannan din kai asuwar kin da kurkuna ba dukkan can a ranar to idan shi ko da bane wannan da kowanne da bane ha zaman shi daban daban ne to inda za ka yi ta asuwar ki to zo da asuwar ki bai cikin alwala annabi da yace da nasu in ba dan kan ashiku in ba dan kan matsawa al'umma ta ba da na sa su yi asuwar ki a kowace fanni to yace bayanahu daga sai bayan lamarin fabi usbihi da ya tsoro shi aw bishayin hashinu ba he in ba aka rasa kayan aka rasa kayan yin asuwaki ka nemi ashiru abin asuwaki kai ka rasa to sai kai da wani abu mai kaushi in ka samu abu mai kaushi hashin in an ci hashin mai kaushi shi da shi za ka wani stark yana asuwaki bilimla da dama da al'adunsa da dama sai ne wa yakuna qabla al-wudu'i kashfu na'am qabla al-wudu'i wa kahin kai al-wala ba zaka yi shi aswaki shi aswaki din na kun kai kahin kai al-wala kake yi to kuma in kai shi kuma kai da ya ta ko baza kai a'a ba ka kare ba na'am wannan yi gugul ya dan arsa aswaki ne eh in arsa ki ya ba don ka ci so ko da aswaki a jiki in lokacin wata sallah ta zo babu kai ba bai kai al-wala ba kai aswaki yace waye ta ma da malu ba da kajibo bayan shi bayan asoki ya kurkure baki waye za ba uta wudu bayan alwudu wa salat idan abin nisa tsakanin alwala da sallah istaka shi mai mutun ya asoki to da hadarat salat al-uhra in wata sallah ta zo da ban ita ma wa huwa ala taharatin shi ko yana da alwala istaka lisani sabar sallata na'am eh ya so ki asatu na shidda hada tawadda fi makani al-ahir yana yin alwala a guri tsarkakekke ba guri mai gazi sabar za ka zo ka ce kai alwala saboda kowan ka za ka yi a ban daki wannan ban daki na zamani mai karo wanda he kai ka gusa ka wanki amma in ya zamanto salga ce babu siminti kasa ce ma a gurin ka gani kuma ta waje ce to ka ga wannan abin da za ka yi sai ka yi gusa ka wanke kawaka in tare ka kai ba kuma amma wani an yi so ya fito waje ko tare da tare da wankan na janaba ya fito waje ba ya yi abin shi ne ya kyau amma in yi a can din ma to ya gusa daga nan ya wanke ka hagu haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ya ce asabi aqi na bakwai an ya kuna ina ho an ya kuna ina makayin ya zamanto in kana mafatuha in ya zamanto budadde ne an ne ne shi ya zamanto a damar shi asami na tu na takwas an ya kaddama lafatin da ya kuma zayamini alal yasir da ya dada mata kwankwabin hatta sa'asu na tara an ji ka dauri maka ta mazuwa asiya wara da magabacin kai shi ne goshi al'ashirar ta na goma an yi rattaba da masaloni kuma an da saloni jera sunoni daga sunoni kalamar mara ta taba kurkura baki wa iskin shafa da shafa ruwa alhaji ashara na sha ɗayan kuma an yi karbar da magasula gurin da ake wankewa sauƙi da kuma masu bihi lafiya da masu matsafanin wanda ake shafa wawar rasu shi ne kai wani udunan da bayuwa yawa ba inda hula ta habu ta kararun masa yi da su ba ta yi kankubo wani kata a yayi su shi a rogani din da zai ke wala ba mu ku ba a tambaya ko ne yin da wani ke wajen asuwa ke ke tambaya a ce in za ka yi asuwa ke na fita na wala sai ka wani da baka gama da ruwa kwatukwatu wani sai ka fara sabo ga ba da kafo da sabo ga ke nan ko haka yake ka zubi da ruwan ka zubi da ruwan ka goga ba ka zubi da ruwan ka kala kuyi ne yau din ya kara kuyi ne yau gwada abin da sa ka yi shi ba gama da wannan aiki gare
na musamman ne yau yauye wannan kamar wani abu ya cikin shi mai hudu sarki ruwa shi mai hudu wani ai karfi da rai a musulunci karfi da rai to shi ke nan akwai tambaya to an ba a yi kaso a kin ba alwallar tana nan ko kakar tana sai dai an rage ma lada sun ba ma sau a kin an iya yi da hannu ya a yi da ba ku da ya su Shaharuwa kuma ne, a shaharuwa na kai, daga bari baya da farilla da tana biyu. Farilla da sa, shahawawa farilla mai dawa sun ba. Yau. Shaharuwa haka za a yi ko haka. To akwai da yawa iri-iri, akwai wanda ake ce da nan kai kai ne aka gama daga nan haka, ka yi haka ka mai do, ko kuma haka in haka ba ka yi ka yi ta yi. Da hannu ɗaya. Eh ko da ne da ta. Ta ni sai. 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 Sai da mu ci irin wannan duka dan kun ga mutun ya bi ta da bai. Kar ku taba shayi. A tinin Allah sauki da ne. Yin sha ta ruwa. Eh. Sai kare mu ce girin girin. Eh ya wuce ni. Girin girin wannan nan. Aluwa a'a nace da gairu sayo in baka azumi ka shaka tar da girin girin girsi eh girin girsi in baka azumi amma kana azumi ka tsaba da shiga da sarra akwai wani kon girin girsi akwai karin girin girsi akwai sabuta girin girsi ko wanne ya fi to sai ni amma ana ita wala hada wani lokaci ne ake daga rana ta dago kir kir da rumin tsawon goran mashi ka san mashi ko ke yana shi ko san mashi in ta kai san mashi shi ke kaga yanzu yanzu sallah da ake yi da wallahi sallar idi yanzu in kace idi kamar yanzu idi madanin wallahi tun ta yi da dama ta yi da dama daga an yi sallar sai tsakanin hubu hiba awa guda da ɗan mintuna sai sai a yi idi sai a yi sallah sai haka ne dawo da ake riga mutanen mu idi a maka suna shirye-shirye a gaba su ce idi sai an kare sun saba da nan tun an kare da ka tashi an yi sallar sai ka tashi ka huta in ka ce za ka hutsari an ka zo ka tsaro gurin ka zo an yi sallar an ba don laiki shi ke nan Allah ya tambaya kuma yana tambaya ita shi ya yi tambaya kamar yanzu akokashin awaki akokashin shanu kayan abula kayan beto gudu ko kwayar da kayan beto gudu kin dan ruwa ya daba shi yana iya koma zai musallaci sai ya koma ya wannan inda ya taka ya wuce bai dawowa kasar da ya taka ta gaba ta bude ne ba ku ne Allahu akbar Allah mu gode Allah gode wa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.